Makauniyar soyayya makauniya. Assalamu alaikum masu saurari, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake dawo a cikin shirin nan namu mai farin jini mai suna makauniyar soyayya. Kamar yadda kuka sani, kowane lokaci muna zuwa da masoya guda biyu da suke soyayya online domin mu zo mu ji ta yaya suka fara, ta yaya suke kai yanzu, ya ake ciki, a ina suka tsaya. Kamar kullum yau mun zo da mutum biyu wanda za ku ji sunayensu daga bakin su kuma su san ya suke ciki a soyayyarsu. Barkanku da wannan lokaci. Na ga kai kaɗai ka amsa, ita bata amsa ba. Kar ka damu, ina sauraron ka, mu shiga cikin shirin kawai. Duk da dai na ga yanayin ki kaman baki a cikin mood mai daɗi, kina cikin damuwa, amma wannan shirin namu na sana da farin jini. Kafin mu gama insha Allah komai mood ɗinki zai dawo daidai. Amma ya yanayin soyayya naku ta fara ne? Duk da ba da lokacin da zan iya maka bayani, amma zan iya baka lokaci a takaice saboda in baka labarin yanda muka haɗu. A takaice dai mun haɗu a cikin group WhatsApp chat. Duk da dai ni ba mai yawan surutu bane, amma duk surutansa ina ji yana damuna. Saboda wanda ya sa ni a group din yace kan na fita kuma na zauna ban fita ba. Har ta kai mu ga wata rana ana Queens group a ciki, har ta kai da na sa baki na yi magana. Tun daga wannan ranar muka fara alaka da ita. Mutanen gidan duk ranar da ban mu hau online ba, firar ba ta daɗi, dole sai an nemo mu. Kamar da wasa ka muka ci gaba da abota da shi, don yi a tunani na abota muke, ashe wai shi a cikin ransa so na yake yi. Saboda ya san ko da ya gaya min ba lallai ne ni in amince masa ba. Na sha yi mata magana a private, amma ba ta bani amsa. Amma da na yi mata magana a group, sharaf za ka ji ta bani amsa. So, abin yana damuna. Kawai abin da na sa raina shine ban da wata alaka shi da zai dinga mun magana a private. Ya koma inda muka haɗu da shi ya mun magana, kila zan iya bashi amsa a can. Wannan abin naki da mamaki sosai. Me yasa kika mai haka? Saboda ni tsari na a haka yake, babu wanda zai canza min tsari na. Don ba wai ina sake masa bane da har zai bi ni private yana mun magana ba. Akwai ranar da aka cika a group din. Ana tafira, ana wasa da dariya, ana raha. Wannan ranar ba zan taɓa mancewa da ita ba. Ni kuma wannan rana ita ce ranar da ni da na sani a rayuwata da na buɗe WhatsApp ma. Me yasa? Saboda wannan ranar ce aka rusa min farin cikin rayuwata. A wannan ranar ce aka cika min burina, cike da farin ciki. Wani buri kenan? Taron da aka yi ta muhawara a lokacin. Akan ni da ita cewa mun dace, me zai hana mai aure. Nan yan uwa da abokan arziki suka ta yi mata famfo har ta yadda. Da a tunani na wasa kawai muke da shi a cikin group, aka yi raha, aka bada kuɗin sadaki, aka cire waliyai, aka ɗaura aure cikin raha, aka tashi, aka watse a wurin. Sai da ni daman ba mai yawan surutu ba, tun daga ranar ma ni na manta da group WhatsApp din, saboda an sa ranar aure na da wanda nake so, kuma ranar aure na ya gabato. Shi yasa ni na ma manta da wani wai firan wai wani auren wai group WhatsApp, saboda ni ina ta hidiman biki na dan ya kusa. Na shiga tashin hankali fiye da tunanin mai tunani, domin kuwa na neme ta duk yadda zan nema, amma ban same ta ba. Biki na saura kwana 3, aka shigo aka ce ana sallama da ni a falo. Ina fitowa falo na ganshi, hankali na ya matukar tashi, gaba na ya faɗi. Tun daga ranar na shiga tashi hankali, don dalilin wannan abin shi ya sanadiyyar lalacewar maganar aure na. An yi ɗauki ba daɗi sosai fiye da tunaninka akan cewa na sake ta, ni kuma na ce ba yadda za a yi rabu da matar da nake so. Ba zan iya misalta tashin hankalin da na shiga a ranar ba, sai dai sauƙi na ɗaya ne. Iyayena sun fahimce ni, don ba za su taɓa min auren dole ba. Wanda nake so, su ma shi suke so. Dan an yi gwagwarmaya sosai akan wani abin, ina tabbatar maka har kotu aka shiga akan ya za a warware wannan auren. Sun yi amfani da ƙarfinsu da kuma ƙarfin arzikin da suke da shi. Sun raba min aure na. Amma dai an yi ɗauki ba daɗi sosai kafin a yi wannan sakin. Ba ɗan kaɗan ba fa, domin an yi turjiya sosai, sai da aka yi zama 3 a kotu kafin na sake ta. Tun da ya sake na manta da wani social media, don wannan labarin ya shiga inda baka tunani. Ya taɓa min mutunci na sosai. Shi yasa da kuka kira ni na zo. Don da na san ma zan haɗa shi, baran zo ba, don ba na buƙatar wani abu da zai haɗa da shi har mu haɗa inuwa ɗaya da ni da shi. Na so bayan rabuwar mu ci gaba da alaƙa da ita, amma ta ce ba ta son wani alaƙa ya ƙara shiga tsakanina da ita. Ƙarin shi dukanku na gaba da gani ba wani shekaru ku kai ba. Su za ku iya faɗa mana daɗi wanda wannan lamarin yayi? Duka wannan abun fa faruwarsa ba zai wuce wata 1 da rabi ba. To maganar kalubale dai ba nuni da a sanar da masu kallo, saboda gashi a cikin kalubalen kuke ma yanzu haka. Gaskiya dai cikin kalubalen muke. To yanzu ina so in san wani sako gare ku wanda za ku iya ba masu kallo. Abin da zan faɗa masu sauraron mu, to mu kula, dan abin da muka raina muka ɗauke shi ƙarami shi zai zo ya damu rayuwar mu.
Shi yasa ni yanzu na ce duk wani abu da ya danganci social media na daina. Yanzu kina so ki ce miki ne social media gaba ɗaya kenan? Na daina gaskiya. Don jarabawan da na shiga ya taɓa min rayuwa sosai. Ko da a ce zan dawo gaskiya ba yanzu ba. Don bana tunanin komawa yanzu. Na ji daɗin social media sosai saboda anan na samu matar da nake so. Kuma na samu alkhairai fiye da tunanin mai tunani. To masu kallo da sauraro kada dai ku gaji zamu ci gaba da kawo muku fatakalolin da ake faruwa a soyayya online. Duka nan kuma muka kawo ƙarshen wannan shiri ne, ina fata ku ci gaba da bibiyan mu, shawarwari da labarai a comment section ya kamata ku ci gaba da bamu. Muna ji in wanda ta kama mu kawo nan ne su ma mu magana akan su, mu tattauna da su live domin su faɗakar su ilmantar su nishaɗantar. Insha Allah za mu yi haka. Ku ci gaba da kasancewa da makauniyar soyayya. Makauniyar soyayya ta masoya ce. Makauniyar soyayya, makauniya.